girma na ka sai ka zamanto yaro ne, har a kasa gane musabbabin damuwar ka cikin rai, har wata rana ka dinga waye ne. So kwaya ta halitta ne, wata rana zan alkhairi ne, wata rana zan mai kuna ne. Haƙuri ka zama tauraro ne, zan alkhairi ne, wata rana zan mai kuna ne. Haƙuri ka zama tauraro ne, Allah sarki masanin haka ne. So kwaya ta halitta ne, so kwaya ta halitta ne, so shi mata makar rai ne, so kwaya ta halitta ne. So kwayar halitta, So kwayar halitta ne, a jini yake zaune. Dan iyayenki ka ja mana masifa. ka bar ni in ci mata mutunci. Daga nan wancan ta fi wannan masifa. Wai da ai yar islamiyya. Ba isa wannan iskanci za ta yi wata. Kana zan kare. So kwayar halitta ne, a jini yake zaune. Ni karki yana ni don Allah daure ki kula da ni. Wai wannan. Ranka da ina labari da nake ba. Eh. Na wani mara kunya a garin nan. Eh. Da ya kama yaro dan wajen kai ta murmusa. Na jiri kuma. Shine wannan. Shi ne wannan. Kai! Ana magana kar da mutane? Iyayenka ba manya a garin ku? Gidan kuma manya ne? Bai da ta ido ai bai gada. Gidan ku ba manya? Dan gidan Malam Barodi Lali. A bacci ma. Kai! Ka gane ni? Kai Me gari da karki ɗansa. wannan fa Waye ubanka a nan Najeriya? Da ya kama yaro na kada kar. dan iyayenka baka ji are ba wannan kuma ganin baka san waye wannan ba. Idan baka tana ba ina yaro da kada ka. Ƙwarai kuwa Sade Me ya maka da ke shi? Ko ba ka magana? wallahi in banda girman rawani za ka min wannan abin da ke la kawai mi ta girman mun rawani ranka dade Ko dan dambe. wannan ban da shirin kai dai wannan ban da shirin kai dai ban da shirin dan iyayenka ba a gidan ku ba manya la ilaha sanyi kalau la ilaha wallahi girman rawani ne yasa da wallahi ba zan kyale ka ba wallahi ba wanda ya isa min wannan Yawa, barka dai. Yawa. Ya kiri. Yana tambaya muke yi. gidan mai gari. kuma an dan aike ne da na raka amma kaga bari in kwatanta ma kaga idan kai nan ka miƙe kai nan za ka ga wata hanya ta rabu biyu ta kasu gida biyu sai kai nan idan kai nan to za ka ga wata katuwar bishiya in ka je nan sai ka tambaye su. To mun gode. Mun gode. Kai, ni dai wallahi na gaji. Zaki, hakuri zaki, ni kankin kaina nan yunwa nake ji. Mu karasa. Wani a ce ba za ta tashi da wuri ta yi aikin da ya gamace ta ba? Haulatu!
haka kuma kike yi a ciki haka? Wallahi mu bacci na yin shi yasa. To yanzu dai dan Allah ko sharan nan ni da ki fara yi min. Kin san aikin ki amma sai rana ya fito zaki yi aiki? Kuma kin san ne? Wallahi abin da mai gari yake yi baya kyautawa. Wannan abin da yake yana ci min zuwa gaya yana damuna. Amma wai ta yafa yanzu yana son ƙawata Farida. Mai garin da kan shi waye? Ni fa sai da kamar nan ya ce mana. Ni ma dai wallahi ka kai na wasu. Salam yawwa. Bawo Allah, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau barka da gari. Na Allah ina ne hanyar gidan mai gari. Gashi kuma ban iya kwatance ba ballan na an kwatanta muku. Amma dai mu je in raka ku. Tunda na ka ku baki ne ko? Baki ne wallahi. To gaskiya mu je in raka ku. Salamu alaikum. Dama ina jiran ka ne ka shigo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko ba ga irin ta nan ba? Gaskiya ni abin da kuke ni ya fara isa na. Gaskiya ni ba na son wannan abin. Abin da mai gari yake ya farga da yawa fa a garin nan fa. Tsaya ta dalake. Zo nan. Wuce. Ya kira sai ta take kandar kaman daura mata bariya bane. Kullum yadda kika san. Wai wani yarinya akwai abin da yake damun ta ne? Ban sani. Gaskiya abin da yake ya riga ya ishe ni. Gaskiya ni yayi yawa a garin nan. Wai kai ba za ka zauna ka gaya mishi gaskiya ba? Kuma kai ne na hannun daman mai gari kuma sannan saboda Allah kana ganin shi yana tafka wannan ta'asa ba za ka yi magana ba? Ke tumba. Bari in ga baki kin san Allah. Gashin bakin bera ba zai taɓa ba mu zuru tsoro ba. Wannan zaddare idan zaki ga mun magana ta gaskiya ki tsaya ki to miki ga mun magana mana. In dai magana ce akan mai gari ai muna bakin iya kokarin mu. Kuma kin ji abin da aka ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Duk lokacin da aka dauki abu aka ba wanda yake ba a muhallinsa ba to ka saurari tashin alƙiyama ba ka aka faɗa ba. Kuma ke da gyau in zaki ga mun gaskiya ki daina ga mun gaba yarinya tana ji sai ki koya mata mugun hali. Allah in tana yin aure ta je ta rinka aure ta sababi irin yadda kike mu ke kuma ki daina gare ki haka ruguzaza kamar zubin birkiloli alqur'ani Allah ba tsoron ki nake ji ba ko kwan ga miki ni mijin tace ne kuma bari in ga miki tumba in za ka yi wa mutum nasiha ubangiji subhanahu wata'ala abin da yake ki duba cikin suratul nahl ke dinnan ba jahila bace da kikiya ce ke matar malami ce kuma yar malami an koyar da ke aka ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana sai ki zo ki murtake fuska to za ki ba tsoro wani bataran naki wannan murtake fuska take da kike kamar sana shaka kanshin ruwa billahi lizi ba zai ban tsoro ba bari in ga miki to gaskiya kai mishi magana ba na son haka kai mishi magana abin da nake so ki gani aka ce a ta'ani min Allah wal adalatu min ash-shaytan yin abu a hankali wannan lamari ne na ubangiji yin abu cikin gaggawa lamarin shaytan ne sannan a hankali mai gari idan abubuwan da ake zarginsa da shi in dai sun tabbata yau da gobe akwai da za mu kama shi hannu da hannu mu kuma muna bakin iya kokarin dama mu malamai abun faɗan mu faɗa wa mutum gaskiya ganin damar su ne yadda ganin damar su ne ya kiya amma abin an waye matan da yake ina iya burguma akwai nan tawa tana nan kwanakin nan gurin da kwaɗayin ke motsa waccan yan budurwar akwai nan waccan yan budurwar akwai nan waccan ai yar uwar da kika kama kika yanke kika zo kika ce miki ya sare ta ko ga kenan kullun zai baka kike bubuce kiya dake ni kuma kullun zai ƙara nike kamar Allah ka ba kudin guziri to amma Allah gaskiya a gaya mishi gaskiya abin da yake ya fara yawa ai wa'azin nan muna yanzu shan maganin nasara na safe daban na rana daban na dare daban wani abu ne habatun ba na san irin kuma kulelan ki wallahi da yau idan yarinyar nan tana kusa da mu ki daina irin wannan babu kyau sai ki koya mata mugun hali to ba sai ki za duka ba wallahi sai ki za duka
Yawwa, alhamdulillah. Allah nake wannan kwana biyun su zo a yi bikin nan a gama, domin ni buri na kawai ai auren nan a wuce wajen, ni hankali na ya kwanta. Ni na gama da bangaren ita matattawa, amma ku ban sani ba bangaren ku ko da wani abu da kuke bukata ne ban sani ba. Akwai, baka kawo kayan al'ada ba wanda za a saka na kawar amarya. In dai wannan ne ai karki damu wannan kayan kamar sun zuwa ninki ne, yanzu idan na je zan bayar a kawo. Karki damu. Dan wannan shagalin bikin ma ni yanda na tsara shi yanda zai zo makaɗan da za su zo su yi mana kiɗa ma tun daga can birni na je na ɗauko su. Allah! Sosai ma. Ashe bikin namu na manya ne. Kai mu da muke manya a garin kuma dole ai mu bada nishadi ai abin da ba a taɓa yi a garin ba ai. Yawwa in Allah da wannan kayan naki dai karki damu za a kawo miki kaya da ke ne ke ma ko? To duk za a kawo muku kaya. Ba matsala, ni yanzu zan je in akwai abin da ake bukata sai a kawo, sai a zo a gaya mu sai in magana a kawo. Da an jiman nan ma zan sa a kawo miki. Karki damu za a kawo miki. To ni zan koma in ana bukatar wani abu kuma sai a zo a tsaya sai a gaya. Yawwa. Sai an jima. Kai, gomana. Amma wannan yaron ni na haife shi dai kan masa baki ne. Amma gimin shiru ni sa harkace. Ni sai daga maka nonon shi bai daga maka nonon ba. Tunda ni nake da nonon dagawa. Ni billahi lazi ba soyayya ba idan Imarata sakin Indiya da farko ko da yarinya ce. Idan Imarata ne ya haife ki, ya haife ku. Wallahi wannan aure sai yi shi. Suke shiga uku. Mami ki ba shi sauki dan Allah. Kai duk kauyen nan ka rasa wanda zaka au. Na kullum muke ciki. Shi mata makarri ne, babu gwani kan soyayya ko mai girma na sai ka zamanto yaro ne, har a kasa gane musabbabin damuwar ka cikin rai har wata rana ka dinga waye ne, so baya ta halitta